Kuna ga tambayoyin kenan? Wannan ba tambaya bace, yana magana ne akan wannan abun naga an riga an wuce shi. Shawara ce dama muka bayar, kuma kowa ya faɗi shawarar sa da hangensa akan abin da ake so za a yi na muqabala a Kano. Wanda ni a fahimta ta wannan muqabala bai kamata a yi ta ba. Kuma na bada hujjoji cewa na farko ni ban yadda da hankalin wanda za a yi muqabala nan da shi. Shi kuma muqabala ala yi ne da mai hankali. Saboda in ka ji maganganun ka san mai hankali ba zai yi su ba. Ko da makiya yanzu a cikin ashifa alqabiyat yana kawo maganganun wanda suka ga annabi mummunan magana, sai yace bazan iya fadar lafazin da suka fada ba, saboda ina jin nauyin hakaito lafazin in jingina shi ga annabi. Amma mutumin da zai dauko wasu abubuwa daban kamar luwa'i, kamar zina, kamar kwartanci, kamar kaza, waɗannan lafazin kuma ka zo janibin annabi kana jingina su da ƙarfin jin daɗi da guwa ana kabbara kana faɗar su, to ina ga wannan abun ba hankali a ciki, ba hankali a ciki. Ko malamai sun ga abu wanda ɗayan biyu ne ko ya inganta, tunda labarai ne duka ne, duka labarai ne, ko ingantacce ko wanda bai inganta ba, shikenan kawai. Wanda bai inganta ba dama an saka shi a kwandon shara, wanda ya inganta kuma ko a yi masa kyakkyawar fassara ko a yi masa mummuna fassara. To su malamai sukan duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka rawaito wanda ya inganta sukan yi fassara ta dace da matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko aya qur'ani je ko hadisi ne. Yanzu da Allah ya ce wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, sai malamai suka ce wannan wa in kunta fi shakkin, suka ce in ka kasance kana shakka daga abin da aka sauka maka tambayi kaza, sai kaga tafsiri iri-iri suna kokari, irin su wa wajadaka dallan fahada, sai kaga suna ta bayanin yadda zaka gane cewa dallun da kake dauka fa ba haka ake nufi ba, shakkin din da kake fada ba haka ake nufi ba. Irin su inna abana lafi dalalin mubin, ƴaƴan annabi Yusuf suka ce baban mu yana cikin bata bayyananne, sai suke wannan batan ana nufin ko soyayya ko zurfafa kauna ko kaza, saboda su kauce lafazin cewa kada ƴaƴansa suna nufin babansu annabi Yaquba suka ce masa batacce, kaga abin yayi girma. Inna sulafa la'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim, ko zaka shaƙe kanka ka kashe kanka, in lam yu'minu bi hadzal hadis asafa, sai kaga malamai suna fassara yata za ta dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda guri ne da yake da santsi sosai, yake da hatsari sosai. Amma ka dauko irin waɗannan lafuzza, koda a ce haka suka zo, koda a ce haka suka zo, ka dinga faɗar su ba alamar kuka, ba alamar wani tashin hankali ko jin wani dimi ko radadi. Kuma sannan mahaifinka ya faɗi irin waɗannan kalmomi, kai masa fassara mai kyau, ya cewa Allah maimuna, ya ce subhanaka abdulqadir, amma ba a ji shi kai, tunda shi mahaifinka ne, ba a ji ka la'ance shi ko ka diran masa ba, bil hasan ma kare shi kake. To sai nake ga inda irin wannan lafazin za a zo a zauna ana dauko kalmar kwartanci, kalmar zina, kalmar luwa'i, kalmar fiyade, kalmar abinna ana ada jingina su ga annabi, sai nake ga wannan abun babu hankali a cikinsa. Sannan na biyu, mutumin nan ya daɗe yana cin mutuncin ƴan uwansa da suke uba ɗaya da danginsa, ya daɗe yana cin mutuncin malamai yana zagin su, kuma kullum abin da yake cewa a zo a zauna, saboda zaman a tara masa malamai an ɗaga martabarsa daga ɗan tasha an masa daraja. Wannan abin shi zai alfahari da shi cewa an taɓa tara masa rikakkun malamai. Yanzu irin gogaggun malamai, ƙwararrun malamai waɗanda suka daɗe suna karar su kwanci addini, a ce a ɗauki wannan, a ce wannan shi ne wannan yaron ɗan tasha
wai da shi za su zauna a matsayin wai suna abu da shi to an daga darajar sa daga dan tasha an mai da shi mutumin da zai dura ashariya a cikin masallaci mutumin da zai dauki adda yana yawo da mutane a cikin gari kagan dan jagaliya wai a ce wai wannan kuma wai shine wai za a tara masa wai manyan malamai na Kano na fiqhu na hadisi na qur'ani na kaza masu hankali da suke karantar da mutane to ni sai nake ga gaskiya wannan ba a yi wa Kano adalci ba a yi wa malamai adalci ba ko ba a yi abin da ya kamata ba dan haka nace ni ban ga amfanin yin wannan ba ba wai dan tsoro ko dan a'a ba magana tsoro ba magana kasawa ko ba magana iya rashin tunkara mutum amma Allah ya taimake mu sunnan nan da malantan nan ko tijaniyan ne ko kadiriyan ne ko izalan ne ko ahli sunnan ne Allah ya sa tunda aka fara wannan shegantakar akwai matasan da suke bin sa dab da dab saboda aka ce kowa ya daina karantawa a zo duk ai ta maganan wannan to kaga an tsaida mu daga koya mutane addini wanda ko mutane ba wannan rigimar suke bukata ba to suke a koya musu tauhidi su game da Allah lafiya a koya musu sunna a koya musu girmama annabi a koya musu alwala da tsarki da fatoyin saki da aure da zamantakewa to sai aka ce to waɗansu matasa da ku kuke bin wannan abin shirman kuke bin wannan shirman kuke tarawa to waɗannan in za in ma har za a yi to a kyale shi da waɗannan matasan su ne daidai shi kuma matasan nan misali yanzu ka dauki malam Kabiru Maru duk littafin da ya wallafa sai da malam Kabiru Maru ya wallafa littafi sama da shi kuma ya warware duk abin da ya faɗa daga jihar Zamfara ka dauki malam Bashir daga Sokoto yana bin sa dib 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 duk wata magana da yana bin ta fillafin lafin lafin la yana warware ta ka dauki Asadu Sunna daga Kaduna duk magana da yana bin ta daki daki yana bin sa a baya ka dauki Dr. Rabi Umar Rijal Lemu tun da ya fara abin da yake ce masa zo mu zauna zo mu zauna ya zame zo mu zauna ya gudu zo mu zauna ya fardare zo mu zauna ya kauce zo mu zauna ya waskace zo mu zauna akan me za mu zauna akan abin da ka rubuta to me za ka tambaye ni ce kai ka taba jin a duniya zan tattauna da kai akan abin da ka rubuta kuma in gaya maka me zan tambaye ka ba kai kace duk duniyan nan kafi kowa karatu ba ina su Ibn Taymiya ina su wa duk duniya kowaye kuma yanzu an ce za a tattauna da kai akan littafin ka kace wai sai an gaya maka akan me dan Allah yanzu wannan ne wannan yanzu ka duba abinda Dr. Rabi Umar ya masa ku duba yadda ya masa littafin ka amma ka ki a zauna akai Malam Al-Qasim Hotoro har gida har daki har laburar Idish yayin ki tashi ya dinga daukan hannu ruwa da hannu hagu yana sha to ya kai da wannan ka duba Malam Kabiru wannan Malam Kabiru kofan bai haya kifi da na kogo tun da ya fara wannan matashin yake bin sa dab dab da duk wata kalma da ya faɗa ya san so nawa ya faɗe ta so nawa ya maimaita ta yayi laccoci sama da 30 yana bin sa daki daki ya ne musu zauna yaki Malam Muazzam lecturer ne a UK tare suka yi primary da shi tare suka yi secondary in baka san Malam Muazzam ba wani mutum ne da Allah ya masa wata baiwa shi kaka nuna masa littafi karanta masa kome ya haddace shi kawai ta zai fadi kana fada shi kenan ya haddace haka ya je ya gama jami'ar Madina ya zo zama lecturer a UK yana limancin juma'a ya rubuta masa takarda yace ina kalubalantanka akan duk abin da ka faɗa kuma ka sa rana ka zo mu yi kai ya rubuta takardar nan ya sake ta ya tura police ya tura SS ya tura fadar sarki ya tura gwamnati ya tura malamai ya sake ta a media ƙarshe
ma shiga akai gidansa ma aka sassare shi. Wasu suna cewa ko su ne, wasu suna cewa ko Allah shi ya san suwa suka yi wannan abu. Amma almuhim ya nemi ai muqabalan nan da shi yaki. Sannan ta bangaren Tijjaniya akwai wani malam Abubakar Madatai ya wallafa littafi a kansa, ya bi shi daki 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 daki, ya nemi a zauna, ya nemi a zauna, yaki. Daga bangaren Maiduguri na akwai matasa, shi yana son ya ba kansa matsayi cewa shi malami ne sai da manya. Waɗannan su ne daidai kai, su da daidai kai, kuma sun neme ka a zo a zauna kaki. Ka ce sun ce maka akwai abin da kace akwai babu, akwai abin da kace babu kuma akwai, akwai abin da yake amma ba a taba yi masa fassara irin wannan ba sai a kanka. Wani abin ma na mu'jiza ne ga annabi amma kai sai ka fassara shi da fasikanci. Kuma wannan fassara taka babu ita a kowane littafi a duniya, masu yin ta kadai su ne makiya addinin musulunci. A littattafinsu kadai ake ganin wannan fassara. To amma akan wannan, akan wannan mutumin da bai ba ƴan uwansa ba, bai ba danginsa ba, a shari'a ta maguzawa a bakinsa, dan jabaliya, dan daba, dan tasha, ka gani? Amma a ce wai malamai, malaman Kano ko na Tijjaniya ko na Kadiriyya ko na Izhara ko ma na waye, ai darajarsu tafi karfin a ce su zauna da wannan. Ni ra'ayina na faɗa wannan nake ga bai kamata ba, kuma mutane wasu sun goyi bayan ra'ayina, wasu ba su goyi baya ba. To kuma ni ina na akan ra'ayina, indai har za a zauna ɗin to a nemo sa'o'insa su zauna da shi. Ku ko malamai kuma je ku ta karantar da mutane addini, kan ma ku bari wannan abin ya ɗauke muku hankali. Saboda irin abin nan ne la tasma'u li hadha alquran wal ghaw fihi, sai a ɗauke mutane hankali a daina karantarwa a zauna kullun ana ta magana ɗaya. Kaga an tsaye da komai sai a ce mutum yayi daraja yayi kaza. Ai duk mutumin da ya shiga haƙƙin Allah da haƙƙin annabi da haƙƙin musulunci da haƙƙin malamai da haƙƙin kaza, wallahi kawai ka ba da haƙƙin iyaye da haƙƙin zumunta, da haƙƙin zumunta da haƙƙin iyaye, to kawai lokaci zaka bashi. Shi da kansa ya ɗauko ruwan dafa kansa, ya ɗauki wukar dafa yanka kansa da kansa, ba abin da zaka yi masa, ka bashi kawai abin da ya ɗauka na alhaki ya ishe shi. Ba dai girma ake so ba, ba dai kuɗi ake so, ba dai kabbaran mabiya ake so ba, faɗana abin gabaki ɗaya aikin banza ne, wallahi. Ai mutum ya taka tsantsa, shiyasa na gaya muku akwai giyar kuɗi, akwai giyar malanta, akwai kuma giyar mulki. Saboda haka wannan shine ra'ayina, kuma ban sauka da kai ba. In Allah ya sa za a yi to ga sharadi na, in ba za a yi ba kuma ni kai abin da nake ga ai watsi da wannan kawai, amma daina maganar sa a shiga kawai wani abu. Hukunci wannan ai babu hukunci, ba a hukunci, saboda kasar da muke ciki ita ba ta hukunta kowa dan ya zagi Allah ko ya zagi annabi ko ya zagi musulunci. Babu wata, in ma an maka hukuncin an je sama warwarewa za a. Yanzu misali sai aka ce wata kota a Kano, saboda ana shari'ar musulunci a Kano, ta same ka da laifin ka zagi sahabi, ta maka hukunci ai ma kaza, ko ka zagi Allah ko ka zagi musulunci, sai a ce kuma wai an baka dama ka dauka ka kara. To da ka fita ka koma federal court ko court of appeal, to da ka je can sai ka tare da wani alƙalin ma ba musulmi bane, sai karanto dokar ƙasa, cewa dokar ƙasa ta baka dama kai abin da kake so. Saboda haka wannan abin ma ta rushe hukuncin da aka yi na farko, da ka je Supreme Court sai a kori case din. Ni wannan abin fa ba wai duk malaman nan da suke ta magana fa ba ko wanda ya fi ni sanin mutumin nan. Don a shekara 8 din da nayi a hisba na ta gamuwa da irin waɗannan kisa-kisan. Kuma ni da kaina na kama mutane 13 da irin waɗannan lafuzan, muka kai su wajen 'yan sanda, aka yi rigima, aka ƙona kotun, ƙarshe duk an sake su. An kama Abdul Inyas da irin waɗannan maganganun,
wanda ya ga annabi magana da ban taba jin mummuna magana irin ta ba karshe an saki shi kwanan nan an kama wani aminu sharif aka ce an yi kaza kaza ina magana sa yanzu take an kama wani yaro ma da ya zagi Allah ina magana sa take sira ka ita gwamnati tana shigowa ne a guri ɗaya in za a yi tashin hankali za ta taka mutum burkin yana amfani da makami ko yana ashariya ko yana tunzura mabiyansa a yi fada ko kuma yana kawo tashin hankali a nan da gwamnati ke shigowa sai ta taka mutum burki ta fake da kalmar tsaro in kuma ta bar shi ya ci gaba da zagin sahabbai da kuma yi wa hadisan annabi gurguwa murgudaddiya fassara to abun mamaki ma yanzu misali sun ce shi'a ta fi sunna gaskiya wallahi tallahi waɗannan maganganun da yake musu mummuna fassara da suke tafan sunna akwai ninkin su dubu a cikin tafan shi'a duk isar da ya kawo akwai irin ta a cikin shi'a to idan dai gaskiya ne kake so ka yi ba wai san zuciya ba duk isar da aka same ta a sunna ko kai mata mummuna fassara sai ka duba tafan shi'a ba su da irin ta idan suna da irin wannan kisar ita ma sai kai mata irin wannan mummuna fassara sai ka ce da sunnar da shi a gaba daya ka watsar amma sai zama waɗancan suna da abin da yafi wanda kake gani da muni can din munin sa yafi yawa amma sai ka tsarkake can ka ba su fassara mai kyau kace su ne da gaskiya aka so 70 da wani abu nan kuma kace kuma nan din ma kalato su ake yi kalato su ake kuma yanzu mutanen da suka zo gaban ka suka zauna me suke son ka koya musu tauhidi sallah azumi bin iyaye kyakkyawan mu'amala kullun suka shiga bai su ba su da komai sai ashariya sai zagi sai cin mutunci to gaba gadi ina zaka ina tawadu ina kankan da kai ina darajar karatu ina darajar iyaye ina darajar manya duk karatu haka kawai karatu sai wuce da kai lahira lafiya ba mutunci ba daraja ba girmamawa a cewa ko hadisi na ƙarya ba a ruwaito akan Umar wai ya kashe mutum a filin kafirci a filin yaƙi ba wai sai dai zubarazana zai kashe mutane a gida Umar wai kai kuma so kake ka gama lafiya so kake ka tara mabiya Umar shi sa kowa akwai da zai kalla abu matsala ce ta ijtihadi ko akwai da zai kalla abu amma ni na girmama malamai ina girmama matakan da suka dauka amma ni ina ba su shawara ne kuma shawara ta ba dole aiki da ita ba ana iya daukan ta a jefa a kwandon shara tunda ba nasi bace amma ni akwai abin da nake hange neman duniya ake da neman daukaka da cewa manya amma karatu ai ba shi da shekaru kai ma yaro ne kuma aka do turo maka daidai kai a shekaru kuma matakan ilimin su ya wuce naka su akwai shedu da aka ba su cewa karatun su yana da inganci daga malamai kai naka ba wanda ya ba da shedar ingancin sa to suka ce zo mu zauna in ka kada mu har malaman namu ka kayar yanzu ni ina nake da lokacin da tsaya ina sauraron wannan ashariyar wallahi wacce da aka taba samun kasa bacci ne ni duk abin da za a faɗa mummuna a jingina shi ga annabi bana iya saurare bisa mutane da yawa suna turo min sai in ta gogewa su ce wai a ji malam ce ni bana son jin wani abu da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama mummuna bana son ji ko karanta ko ji bana so sai abin ya ta damuna amma akwai wadanda Allah ya ba su hakuri da juriyan bi diddigin wannan abu sun bi a ce duk malaman Kano su taru akan mutum daya ka gani kuma wani aka taru akan sa din nan ba fa malami bane lafuzansa ba na karatu bane inda yafi kwarewa ba zama fa yake koya mutane alwala sallah azumi zakka haji tauhidi amana bin iyaye sada zumunta girmama makota zaman lafiya ba in ka ce ahlus sunna mutanen banza ne kai kuma ka koya mutane kirki
in ka ce su Umar ba su da mutunci kai sai ka zama mai mutunci kai zama mai kirki lafazin kai zama mai dadi ka zama mai kawo zaman lafiya amma a ce mutanen unguwa gabaki ɗaya su yi takarda su ce wannan makocin namu yana cutar da mu ya za ka yi da wannan shaida a gaban Allah ranar alkiyama so da aka shawara ce aka bayar in ta yi wa mutane su ɗauka in ba a yi ba to dai ka a ce na faɗi ra'ayina ni ko dawa bana jin tsoron bayyana ra'ayina ko ya wa mutane daidai ko bai musu ba amma nakan bayyana ra'ayina da mutunci da girmamawa kuma ya kamata wanda zai karba ya karba da mutunci da girma wanda ba zai karba ba ya bambin ra'ayina da mutunci da girma kuma alhamdulillah ba ni kadai ne wannan abin din ba Dr. Ahmad Biyoke shi ma abin da ya hango kenan Dr. Ahmad Gumi shi ma abin da ya hango kenan ko manyan malamai daga kasar nan har daga waje suna mun waya da manyan masana na fannoni da professors da yawa daga jami'a wallahi suna mun waya suke malam wannan ra'ayin naka she kamata a tsaya kansa wani sai wa ai almajiransa za su ce an ji tsoro to yanzu almajiransa sai mu tsaya dan Allah dan almajiransa za su ce an ji tsoro sai mu zo ne abinda zai zama matsala to yanzu abinda almajiransa za su faɗa sai mu koma yanzu muna sauraron almajiransa su ce mun ji tsoro shikenan dan ka a ce mun ji tsoro sai mu yi kaza mu da muka taso me ba a ce mana ba ba abinda ba a gaya mana ba amma ya wuce balle za an ce an ji tsoro dace aka ba ma san annabi ga wakilan mu na aje ayi da su in an ka da su an ka da mu mun yarda shikenan ba subhanakallahumma bihamdika la shakka la ilaha illa anta